fuskanci wa'innan abubuwan ba saboda ina aiki. Kin ga ba zan fuskanta ba, ko za a taimaka min ko ba za a taimaka min ba. Gaskiya duk ban fuskanta ba. Ban san ya suke ji ba, amma dai ina jin mutane suna cewa sun samu matsala a gida ko ta fannin sabulu ko omo ko ina da 'ya'ya za a iya samun matsala, ke danki yayi abu ke kuma ki so a yi mai magana. To laifin mu ba kun dauki karan tsana kun daura mana abin da ya zamba namu ba. Saurawa. Assalamu alaikum masoya. Yau dai gamu da babbar baƙuwarmu wato Hajiya Alawiya ta shirin fim ɗin na naku mai farin jini wato daɗin kowa. To Hajiya assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. To da fatan dai kin zo lafiya. Lafiya kalau. To ya kamata a ce ki gabatar da kanki wa 'yan kallo. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni dai sunana Khadija SS nan, wacce kuka sani da Alawiya cikin shirin daɗin kowa. To Hajiya Alawiya, wannan shirin namu yana taɓawa ne akan zaurawa. To shin kin taɓa yin aure ne ko baki taɓa yin aure ba? Na taɓa yin aure mana. To Na masha taɓa yin Allah. aure kuma ina da yara na guda 2. Masha Allah, Allah Ubangiji ya raya sai albarkaci rayuwa. To amin. To tambayar mu ta farko, wai menene ike janyo matsalar da ake sa aure ike mutuwa? Gaskiya ne wannan abubuwa da yake kawo mutuwan aure suna da yawa. Kin ga kamar wani zubin abun yana fitowa daga wajenmu, wani zubin kuma abun yana fitowa daga wajen maza. To ni a yanda na ɗauka, namiji ya kamata a ce idan ya fita harkokin shi, a lokacin da ya kamata a ce ya dawo gida, idan ya dawo gida abin da ya kamata ya sa ba kowa a gaban shi sai iyalan shi. Tabbas. Amma wasu mazajen da dama a lokacin da za su dawo gida ma ɗakin iyalansu a lokacin suke buɗe waya su fara chatting da mutanen banza. To kin ga ba kowace mace bace irin za ta ɗauka. Gaskiya mace tana son kulawa. Yawwa. Tunda ka fita ka da ya kamata ka nuna mata soyayya da tarairaya. Yawwa, da ita da ƴaƴanta. Tabbas. To wasu mazajen ba su da wannan. Wani kuma abun daga fannin mu ne mu mata. Wasu matan ba su da haƙuri, ba su iya kau da kai akan abu. To ni dai a nawa tunanin kuma a nawa dai abin da zan iya cewa wannan yana daga cikin abin da ya sa aure yake mutuwa. Tabbas haka ne. To tambayar mu ta biyu, wani irin hali zaurawa suke shiga bayan sun dawo gida, zaman gida akan da suna gidan mijinsu, ɗawainiya komai tana kan mijinsu, to kuma sannan sun dawo gida, gidan nan fa lokacin da kike a da budurwa ɗawainiyarki komai akan iyayenki take, to kuma ka dawo gida ba za a ɗauki nauyinka ba akan da lokacin da kana gida ba. Gaskiya ne wannan, ai akwai bambanci da time ɗin da kina budurwa da lokacin da kika yi aure, sai kin ga ba daidai ba. Amma gaskiya ni duk ban fuskanci wa'innan abubuwan ba saboda ina aiki. Kin ga ba zan fuskanta ba, ko za a taimaka min ko ba za a taimaka min ba. Gaskiya duk ban fuskanta ba. Ban san ya suke ji ba, amma dai ina jin mutane suna cewa sun samu matsala a gida ko ta fannin sabulu ko omo ko ina da 'ya'ya za a iya samun matsala, ke danki yayi abu ke kuma ki so a yi mai magana. To ina dan ji dai a wajen mutane gaskiya. To Hajiya Alawiya, tambayar mu ta uku, mutanen unguwa sukan dan koda yaya bazawara ta yi wanka ta fita ko ta tafi makaranta ko dai ta tafi wajen business ɗinta, sukan dan yin wani munafunci ƙasa-ƙasa, to yaya wannan fa? To wannan ma dai ni ko mutum yana yi dai ko ba sa yi, gaskiya ban damu da wani ba, don duk abin da ma ni zaka faɗa ban damuwa da kai, saboda ban ma tsaya na saurare ka ba, balantana in ji abin da zaka faɗa. Ban ma zauna a gidan ba ma balantana in ji ko kana yi da ni ko ba ka yi da ni kawai hidimar gabata ita ta sa a kai. Wato idan na fahimce ki, ke rayuwarki kawai ita kike, ba kya lura da rayuwar wasu, A'a, kowa ya rayuwarsa. Gaskiya ba abin da ya damu da kai, ko gidan mu ɗaya da kai hidimar ka in yi tawa. Wannan abu ne mai kyau. Tambaya ta uku, idan zaurawa suka zo gurin bazawara hira, akwai waɗanda sukan zo da gaskiya hira suka zo, akwai kuma waɗanda sukan zo da cewa ai ba wannan bazawara ce, ba za ta iya zama batta da kamun kai wayewa irin wannan fa. Wannan so tari ana yi, an ga dama ma sai an zo wajen ki an yi fira da ke an tafi, sai abu mutum a ce ai ko ka aure ta ma ba za ta zauna ba. Ana yin shi so tari, gashi nan muna gani. Wataƙila mu ma an yi a kanmu ba mu sani ba. Haka ne wannan. Yawwa. To Hajiya Alawiya, muna godiya sosai da wannan ziyara da kika kawo mana. To masoya, Hajiya Alawiya kenan ta shirin daɗin kowa. Mun gode. Allah Ubangiji ya kai ki gida lafiya. Ya kamata ki sallama da masoya. To assalamu alaikum masoya na gode sosai, Allah ya ƙara mana soyayya 100 bisa 100.
sai an ji mu. Wannan gidan TV mai farin jini watan Hasina Gombe TV. To Hajiya Alawiya muna godiya sosai da wannan ziyara da kika kawo mana. Alaikun mu ba, kun ɗauki karan tsana, kun ɗora mana abin da ya zamba namu ba. Saurawa. Assalamu alaikum masoya Hasina Gombe TV, wato yarinya ce zazzafa mai waƙar jawarawa kuma jaruma ce a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Wato ina tallata muku babban gagarumin katafaren channel ɗinta mai suna Hasina Gombe TV. Dan Allah dan annabi masoya da abokan arziki da yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu je mu dangwalawa Hasina Gombe TV. Mu yi mata subscribing haka ake cewa tura ko, sannan mu yi mata like ko da turanci kenan like, dangwalawa da Hausa kenan. Na gode, ni ne naku ɗan Liti. Assalamu alaikum.